Salamu alaikum masoyan maza da mata, barka da warhaka, barka da wannan lokacin. Daga nan ku Abdulaziz mai shirya shirin darasin rayuwa. Shirin darasin rayuwa shiri ne wanda ke ba mu dama mu gayyato maza da mata, 'yan fim, mawaƙi, ɗan kasuwa, malami, doctor, duk wanda ya kamata dai insha Allahu muna gayyato shi ya zo ya yi mana bayani bisa kan wani ƙalubale ko wata nasara ya samu a cikin rayuwarki, saboda 'yan baya da 'yan gaba karu da wannan labarin nashi. Muna mai kasancewa tare da ku a kowane lokaci. Duk lokacin da kuke da wani shawara ko wani abu, kuna iya tuntuɓar mu akan lamba 97 909 02 16. Ko mai buƙatar sallama sai iya tuntuɓar mu a bisa wannan lambobi. Muna nan a kowane lokaci, muna sauraron kiran ku, ko kira ko WhatsApp, duka insha Allah muna tare da ku.